masu kallon assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri namu mai suna koyon sana'o'in hannu a sauƙaƙe, muka ce za mu ringa kawo muku shirye-shirye kala daban-daban na koyon sana'a. To a yau shine muka zaɓi wata sana'a mai muhimmanci, wacce sana'a ce ta jima tana ba da gudunmawa a cikin al'umma. Wannan ita ce sana'ar telanci, wanda mun san sana'ar telanci ta taimaka wajen gina tattalin arzikin al'umma, wanda ko ina ka je wannan sana'ar tela za ka same ta a faɗin duniya. Kowace ƙasa ka je za ka samu telolin nan nau'ika daban-daban. Akwai yara, akwai samari, sannan akwai dattijai, sannan akwai mata a cikin harkar telolin. Wannan ne ya sa muka ga muhimmancin wannan sana'a, muka ce bari mu zo mu yi tattafi don a koya mana wace hanya ake bi wajen koyanta. Isa na zo wajen tela don ya nuna mana ya za mu koyi ɗinki, tun daga abin da ya shafi yanka har zuwa ɗinka riga da sauransu. Insha Allah in kun biyo mu a cikin wannan channel namu na Inbush TV, za ku ga yadda ake yanka kaya da yadda ake ɗinkawa. Wannan ne ya sa muka yi tattaki na zo don a koya mana wace hanya zan bi ta yadda zan koyi ɗinki. Don haka sai ku biyo mu don haɗa ku da tela don ya ɗan mana jawabi wace hanya za a ba a koya. Barka da aiki. Na zo ne don koyi yadda za a koya mun ya zan yi koyi ɗinkin nan. Abin da yake faruwa shi asali ɗinki ana buƙatar kan ka zo ka fara hawa keke ma ka fara taka da fara ɗinkawa. To yana da kyau a ce ka zo dama da zimmar cewar ka zo don ka koyi wannan sana'a ne. Sannan da farko ma tukun kan ka fara wasu abubuwa yana da kyau a ce ka fara koyan taku ma tukun a cikin harkar ɗinki. Ya zamto ka iya taku, sannan za ka koma daga taku, sannan za ka koma koyar yanka, sannan za ka zo ka fara koyar ɗinki, sannan ka zo ka saisaita. Daga nan dai abubuwan naka za su ci gaba har yadda ya kamata za ka. To masha Allah. Amma ni yanzu so nake fa a fara mun da babba, dan so nake in fara da koyon yankan. Dan tunda shine dai wanda na sani mai wahala, wanda kuke cewa yana da wahala. Gaskiya. To a fara mun da shi, so nake in ga ya ake yin sa. To yanzu misali a yanka abubuwa suna da yawa. Dan yanka ko da mai komai da kake gani a cikin gida yanka sake. Amma yanzu abu mafi dan sauki kaɗan daga ciki zan nuna maka yadda ake kamar yanka wando haka. To masha Allah, a nuna mu. To shi ke masha Allah. Masha Allah.